Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin karagar mulki, shirin da ke kawo muku ire-iren al'amuran da ke wakana a fadar gwamnatin jihar Kano, wanda mai girma gwamnan jihar Kano injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ke gudanarwa a ciki da wajen jihar nan. Sunana Hussein Suleiman, kamar kowane mako a wannan mako ma insha Allah zan kasance da ku a cikin shirin. Gwamnatin jihar Kano karkashin shugabancin gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso ta kaddamar da kalandar musulunci ta shekarar 1433 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yayin kaddamar da kalandar musulunci gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana jajircewarsa wajen daukaka addinin musulunci a jihar nan. Muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana. Ranar ɗaya ga watan ɗaya shekara ta 1433 bayan hijira, wacce ta yi daidai da 26 ga watan 11 shekara ta 2011. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban talikai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah da ya kawo mu wannan shekara cikin halin rayuwa da lafiya da kwanciyar hankali tare da cikakkiyar nasara. Ita wannan rana ta samo asali ne tun daga ranar da manzo ya fita daga Makka ya zo Madina, wanda daga wannan rana ne musulmi suka fita daga kangin azabtarwa suka samu cikakken yanci na harkokin addini, sannan kuma daga Madina ne addinin musulunci ya bazu ya gama duniya. Babu shakka tunanin da wannan rana mai dumbin tarihi yana da matuƙar mahimmanci ga musulunci a duk inda suke a duniya domin su taya junansu murna. A ɓangarenmu na gwamnati mun ga ya zama lallai mu biyo bayan 'yan uwanmu musulmin duniya wajen tunawa da wannan rana. A bisa wannan ne gwamnati ta buga kalandar hijirar musulunci, ta kuma bayar da umarnin a raba ta kyauta ga al'ummar musulmi. Domin su ƙara sanin musulunci a muhimmancin shekarunsu da tarihi. Ita wannan kalanda ta kunshi bayani akan kowace rana da lokacin sallolin nan guda biyar na kowace rana, da lokacin sahur da na buɗe baki, wato lokacin shan ruwa. Haka kuma akwai bayanin nisabin zakkar kuɗi da ta dabbobi da ta noma. Akwai kuma adadin diyar rai da mafi ƙarancin sadaki, sannan akwai nasoshi daban-daban na Alƙur'ani mai girma da hadisan manzo masu daraja, har ma akwai ƙisoshi muhimmai waɗanda ya kamata kowane musulmi ya san su. Saboda mahimmancin wannan kalanda, gwamnati tana yin kira ga mawadata su taimaka kamar yadda suka saba, su ƙara buga wani adadi mai yawa sadaka domin ta ƙara wadata, amma ba a yadda wani ya buga don kasuwanci ba. Muna ƙara miƙa godiyarmu ga al'ummar jihar Kano game da ƙaunar da suka nuna mana, suka ƙara zaɓenmu a karo na biyu
domin mu ci gaba da yin ayyukan alheri da muka fara gabatar musu da su a karo na farko. Haka kuma muna ƙara sanar da al'umma cewa za mu cika musu alƙawura da muka yi na kawo gyara da sauye da ci gaba a wannan jiha tamu mai albarka, ta yadda za ta zama abar misali a duk faɗin Najeriya. Daga ƙarshe, ina farin cikin sanar da ku cewa saboda mahimmancin wannan rana da ƙara bawa musulmi dama su yi murna da junansu na sabuwar shekarar musulunci, gwamnati ta kuma bayar da hutu a wannan rana. Muna kuma kira ga gwamnatin tarayya kan ita ma ta riƙa bayar da hutu a irin wannan rana domin faranta wa musulmi. Ina so in sanar cewar gwamnatin jihar Kano tuni ta ba da dama a yi ƙididdiga na dukkanin makarantunmu da muke da su na Islamiyya a jihar Kano. Kamar yadda kuka sani, a wancan lokaci gwamnatin jihar Kano ta ciyar da dukkanin ɗalibanmu da suke makarantu na firamare a jihar Kano. Kuma wannan dawowa tamu ta biyu, a yanzu ma mun fara ciyar da yara wanda suke makarantu na firamare a jihar Kano. Muna sa rai yayin da aka gama samun ƙididdiga na makarantu na Islamiyya, in Allah ya yarda su ma za mu fara ciyarwa a wannan jiha tamu. Kuma kowa ya sani, zuwa yanzu a makarantunmu na firamare mun kusan gama gina azuzuwa 706. Muna sa rai za mu zaɓi wasu daga cikin makarantunmu na Islamiyya su ma mu soma gina musu azuzuwa domin su sami dama na su yi karatu kamar yadda ya kamata. Muna godiya ga Allah, muna addu'a Allah ya kai mu shekara mai zuwa lafiya. Mai martaba Sarkin Kano Alhaji Adu Bayero, wanda ya samu wakilcin walin Kano Mahe Bashir Wali tare da Sheikh Nasir Adam, sun yi tsokaci a wajen taron. Ya ga Allah da ya nuna mana wannan sabuwar shekara ta 1433 Hijiriyya. Muna fatan Allah ya sanya albarka ga ƙasarmu da jiharmu da dukkan al'umma baki ɗaya. Muna ƙara kira ga al'umman musulmi kan mu ci gaba da amfani da wannan sabuwar shekara a cikin dukkan al'amuranmu na rayuwar yau da kullum, kuma mu ci gaba da yin addu'a kan ƙaruwar zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha ta mai albarka da kuma ƙasa baki ɗaya. Da kuma Allah Ubangiji ya karɓi dukkan ayyukanmu, kuma mu jajirce mu ƙara ayyukan alheri da komawa ga Allah a wannan sabuwar shekara ta 1433 Hijiriyya. Muna yabawa hukumar shari'a ta jihar Kano tare da majalisar makarantun Al-Qur'ani da na Islamiyya ta jiha saboda ƙoƙarin da suke yi a kowace shekara wajen shirya irin wannan taro da na mauludin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kuma muna godiya ga gwamna Dr. Rabi Musa Kwankwaso da gwamnatinsa irin shirye-shiryen da suke yi na kyautatawa al'umma da kuma kyautatawa musulunci da jama'ar Kano baki ɗaya. Muna fatan Allah ya saka musu da alheri, Allah Ubangiji ya maimaita mana, Allah ya sa mu tabbata lafiya, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
abinda nake so in tumfaye da shi shine kalanda ta faru ne a zamanin musulunci lokacin da Sayyidi Umaru yake matsayin shugaban kasar musulmi aka turo masa wani file aka ce wannan lamarin a cikin Sha'ban za a gudanar da shi sai ya samu rikicewar lamari yace to Sha'ban na wannan shekarar ko Sha'ban na shekarar da ta wuce ko Sha'ban na shekara mai zuwa hakan ta sa ya tara kabinan nasa akai shawara aka ce to ya kamata a samar da kalanda ta musulunci wanda wannan sai suka tantauna wasu suka ce a soma kalandar nan daga wafatin manzon Allah wasu suka ce a'a wasu suka ce a soma kalandar nan daga haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu suka ce a'a kalanda su suna ganin lokacin da ya dace a soma ta lokacin hijiran manzon Allah saboda hijiran nan ita ta tabbatar da musulunci ta tabbatar da musulmai hijiran nan ita ta nuna musulunci zai gagara zai buwaye zai tabbata kuma sai ya hada dukkan duniya da hijira ba ta yi nasara ba da musulunci bai nasara ba wannan shi yasa su waɗanda suka zauna domin tantauna shawara ta samar da kalanda ta farko a musulunci suka zartar da cewa ainihin wato daga hijira za a soma kuma al-muharram shine watan farko magana ta ƙarshen ƙarshe ya jama'ar musulmi wannan lokaci dama ce da Allah ya bamu ita in aka ce an zo ƙarshen shekara tamfar gada ce ka hayo baka san inda zaka dosa ba yanzu akwai waɗanda bara suna nan amma Allah ya musu wafati akwai waɗanda suna nan la'allah ba za su kai bade ba to kullun abinda Allah ke so shine mutun ya rinka auna wato lokaci da damar da yake da ita maza Allah yana cewa khairul birri adilihi in zaka yi aikin alkhairi kayi maza kayi shi saboda lokaci ba a hannunka yake ba lokaci ba zai jira ka ba saboda haka idan wato iskan ka ya busa to kayi amfani da shi baka san lokacin da zai kwanta ba da wannan ne nake kaskantar da kai ga Allah madaukakin sarki ya kai mu baɗi lafiya ya kai mu baɗin baɗi lafiya waɗanda suke kwanci asibiti Allah ka ba su lafiya mu da muke da lafiya Allah ya ƙara mana lafiya zan sake jaddada addu'a ga mai girma gwamnati da jihar Kano za ta ƙara wayewa ya zama na ta dosa kowane dan jiha wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullah rahmatullahi wa barakatuh a ranar 27 ga watan Nuwambar wannan shekarar ne gwamnatin jihar Kano ta yi baje kolin kayayyakin amfanin gona a garin Bagauda a inda shugaban kasa Goodluck Jonathan ya yaba da kokarin jihar Kano da alƙawarin ci gaba da tallafawa harkar noma a jihar nan da ƙasa baki daya akwai alƙawarin da shi mai girma Mr. President ya yi cewa manomanmu suna shan wahala wajen samun taki wanda za su yi noma da shi akwai kuma maganan rashin samun ingantaccen iri wanda manomanmu suke amfani da shi hatta kuma wajen makiya da kuma wanda suke kiwon kaji da kuma kihi wannan ma ana samun matsaloli ba ɗaya ba ba biyu ba ya tabbatar kuma ya alkawarin cewa ya ba da umarni ga gwamnonin jihohi musamman kamar jihar Kano gashi mai girma gwamna yana zaune nan wanda nake masa godiya a madadin shi mai girma shugaban kasa da kuma naibin shi dan saboda kokarin da yayi ya tabbatar cewa yau an samu rana wanda ake agric show wato wasan gona kenan akwai abubuwa wanda shi shugaban kasa ya umurce ni da abokin aiki na babban minista Dr. Adishina cewa mu tabbatar cewa cikin shekaru hudu na gaba mu tabbatar cewa ana noman shinkafa a kasar nan namu wanda za a sarrafa shi dan saboda mu 'yan Najeriya mu yi amfani da shi dan saboda a kasanmu aka badda kudade da yawa biliyoyi da yawa wanda ake sayan shinkafa daga kasashen ketare amma kuma a nan Najeriya kamar musamman jihar Kano akwai wurare akwai dam da yawa wanda ana yin noman shinkafa da su tumaturi da sauran ababen da zamu ci to albishirin da na kawo muku yau wanda shi shugaban kasa ya rantaba hannu ya bada umarnin cewa za a yi a nan kasan shine
dacin manoma kuna samun taki kuma ana dan samun rungume daga kudin da ake biya amma baya isa ga manoman namu shi yasa da shi abokin aiki na mun kirkiro da hanyar da za a bi a samu gwamnatin tarayya ta bada gudumawa na ɗaya daga cikin kashi hudu na kudin da za manoma za su biya gwamnatocin jihohi kuma za su biya kashi ɗaya daga cikin kashi hudu in aka hada guda biyun an samu rabin kudin buhun taki guda wannan gwamnati za ta dauki nauyin biyan wayan nan manoma kuma ku biya rabin kudin buhun taki ina kiran ga manoma da kuma president na afan da mai girma ma shi mai girma gwamnan Kano komishinoni da suke nan ku tabbatar cewa an samu kididdigan nan don saboda wannan kididdigan shi zamu yi amfani da shi a ba manoman mu taki wannan rungumin shi shugaban kasa ya riga ya da za a yi wannan saboda haka zan keketa wannan jawabi don saboda wayansu abubuwan sai in na haɗu jaridu a zamana na minista shine zan yi muku cikakken bayani amma a madadin shugaban kasa ina yi muku godiya musamman manoman mu makiya da kuma masantan kasan nan yadda kuke taimakawa Najeriya don samun abinci a kasan mu Najeriya na gaba daya gwamnan jihar Kano injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya jaddada kudirin gwamnatinsa wajen bunƙasa harkar noma a jihar nan muna gudanar da muhimmin taro wanda ya shafi nunin amfanin gona a jihar Kano kowa ya san wannan guri an gina shi tun lokacin Audu Bako kuma lokaci na ƙarshe da aka yi taro a wannan guri ko ma a wani guri a jihar Kano akan magana agric show ko nunin amfanin gona a jihar Kano tun shekara ta 2003 lokacin da muke gwamnati a wannan jiha muhimmancin wannan taro kowa ya sani na farko dai gashi Allah ya sa yan uwa da abokan arzika sun zo masoya daga sassa daban-daban na Najeriya bayan wannan ga manoman mu waɗanda shekara da shekaru suke fama da wahalar taki manoma waɗanda suke fama da wahalhalu iri-iri yau gashi Allah ya kawo mu suna farin ciki suna murna kowa yana baje kolin sa kowa yana addu'a Allah ya albarkaci abinda aka shuka da abinda aka samu muna addu'a Allah ya ba mu iko wannan kwanaki uku da za a yi da yau Asabar gobe Lahadi da kuma ranar Litinin da za a rufe Allah ya ba mu rai da lafiya domin ya kasance da idan mu da lafiyar mu mun ga wannan kwanaki kuma na so sanar cewar wannan nunin amfanin gona zai zama shekara shekara muna kira ga manoma da duk wanda abin ya shafa da su shirya na cewar duk shekara in Allah ya kai mu za a yi wannan taro kuma wannan taro nan gaba za mu yi shi ne kafin a yi na ƙasa idan muka yi na nan jiha muka zaɓi waɗanda za su wakilce mu a ƙasa to muna ganin taron zai fi kyau a ƙasan ma muna godiya ga Allah da wannan shekara da duk da cewar mu yi wani shiri wanda za mu yi shekara mai zuwa ba Allah ya taimaki jihar Kano ita ce ta zo na ɗaya a wajen nunin amfanin gona da aka yi na ƙasa a Abuja ina so in godewa duka manoma na jihar Kano domin kowa ya sani manoma matasa mata da sauran mabukata a jihar Kano su ne kirjin biki na zaben jam'iyyar PDP su ne kirjin biki na kwankwasiya a jihar Kano shine yasa mu kuma daga bangaren mu muke a tsaye kwarai da gaske domin tabbatar da cewar duk abin da zamu yi mu taimaka wa manoma to in Allah ya raza mu su badi cikin yarda Allah da haɗin kan gwamnatin tarayya wanda na tabbata minista zai yi jawabi akan taimakon da gwamnati za ta yi ta tarayya
za mu hadu mu tabbatar da cewar manoma sun samu taki cikin sauki, manoma sun samu iri cikin sauki, kuma da irin da takin sun same shi akan lokaci. Wannan muna godiya ga dukkanin wanda suka tsara wannan muhimmin taro, musamman ganin yadda ya samu gagarumin tsari mai kyau da nasara, kuma shine ma yasa da muhimmancin ma'aikatar da kuma muhimmancin noma a jihar Kano a cikin makarantu 18 guda 6 daga ciki daga wannan ma'aikata ne ta noma, domin mun yadda da cewar kimanin 70 cikin 100 na jama'ar jihar Kano manoma ne, kuma ba ma manoma kadai ba, masoya ne na wannan jama'iyya da tafiyar kwankwasiya a wannan jiha ta mu ta Kano. A makon da ya gabata ne, gwamnatin jihar Kano karkashin shugabancin gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso ta kaddamar da baje kolin kasuwar duniya Karo na 32 a jihar nan. Gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce gwamnatinsa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen bunƙasa harkar kasuwanci a jihar nan. Ina so in gode wa dukkanin waɗanda suka shirya wannan tsari na trade fair wanda shekara da shekaru suke shiryawa, kuma cikin yardar Allah wannan ya zama wani tsari wanda Rabi'u Kwankwaso yake murna da shi ƙwarai da gaske. Muna murna da wannan tsari na trade fair wanda wannan shugabanni na 'yan kasuwa namu na jihar Kano suke shiryawa shekara da shekaru. A cikin tsari da muka gani na wannan shine 32, a cikin na 32 nan na shigo tsari yau shekara 20, bana yarda wannan tsari ya wuce ni. Duk wani abin da ya taso ina cikin tsarin wannan na trade fair. To alhamdulillahi, to gashi a wannan shekara cikin yarda Allah nazo wannan tsari ba kamar daga baya da yawa da nazo a matsayin Rabi'u Kwankwaso, nazo na dan zazzaga na ga sayan abin da zan saya na saya na koma ba. Nazo a matsayin gwamnan jihar Kano cikin yarda Allah, kuma na san tabbatarwa da dukkanin 'yan kasuwa a jihar Kano cewar gwamnati a tsaye take da ta taimakawa kasuwanci, kuma dama aikin gwamnati kenan. Taron baje kolin ya samu halartar manyan jami'an kasar nan da suka hada da ministan kasuwanci da zuba jari da karamin ministan noma da mai ɗakin mataimakin shugaban kasa Hajiya Amina na Majisambu, wadda ta kaddamar da bikin baje kolin. A ƙarshen makon da ya gabata ne, gwamnatin jihar Kano ta amince da sa hannu akan biyan mafi karancin albashi na naira 18,000 ga ma'aikatan jihar nan. Gwamna Kwankwaso ya yi kira ga ma'aikatan jihar nan da su yi amfani da wannan dama wajen jajircewa akan ayyukansu. Biyan wannan kuɗi na 18,000 mun rubuta za mu biya kuma Allah da za mu biya. Wannan yana ɗaya daga cikin yarjejeniyar da aka yi. A ɗaya ɓangaren ma'aikata dama suna taimaka mana wajen cire ma'aikata na bogi, kuma sun yi alkawari za su cigaba da taimaka mana mu cire ma'aikata na bogi waɗanda babu su. Wasu ne kawai suka sa su suke karɓar kuɗaɗe, mutum ɗaya ina karɓar albashi da yawa na mutane da yawa. Wannan a jihar Kano ba za mu yarda da shi ba, kuma muna da kwamitoci da suke aiki yanzu. Akwai kwamiti wanda yake amfani da zane-zanen hannu biometric, akwai kwamiti na wali wanda shi ma yana nan yana aiki, kuma wannan aiki ne za mu ci gaba da shi, ba za mu gajiya ba, domin duk wata muna samun kuɗaɗe raguwa wanda muke rage ba. Wannan ya sa muna ganin za mu iya biya wannan kuɗi cikin yarda Allah, kuma muna kira ga ma'aikata da su tsaya sosai su yi aiki cikin amana. In ƙarfe 8 za ka fara aiki, 8 kana kan tebur, ba 8 za ka bar gida ba. In 3:30 ko ƙarfe 4 za ka tashi ko 5, ba 5 ɗin za ka kasance kana gidanka ba, har 5, inda hali ma ka tsaya ka yi aiki domin taimakawa jama'a. Kuma yanzu ma'aikata suna da dama, mai son ya ci halaliyarsa.
domin aikata aikata kusan kowace ma'aikata kusan aiki zai yi na tabbata wanda baya jin dadin gwamnatin nan kawai sai dangin beraye wanda aikin su su kwashi kudaden mutane ba tare da sun sha wuya ba amma duk mai son hakkin sa ba wata ma'aikata yanzu za ta ce ba ta aikin ku kuma za mu ci gaba da yin aikata aikace na tabbata ma'aikata za su ci gaba da farin ciki domin suna samu aikin yi domin su gaba da samun hakkin su to maskalanmu anan za mu jara ga mashirin na karagan mulki sai talatin makon gobe idan Allah ya kai mu za mu kawo muku wani shirin kafin wannan lokacin nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu a kasance lafiya